بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا ومن آياته Allah Ubangiji ya ce yana daga cikin ayoyinsa an khalaqa lakum azwajan, ya halarci mata a gare ku, ma'ana a gare ku, ma'ana mata ya halatta mallakar ku. litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Litaskunu ilaiha, domin ku nutsi zuwa gare ta, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan. Allah Ubangiji ya sanya soyayya a tsakaninku wa rahmatan da jin kai. Ma'ana Allah Ubangiji yana nufin ya sanya a yi soyayya tsakanin ma'aurata guda biyu, a samu jin kai da rangwantawa da tausasawa a tsakanin ma'aurata guda biyu. Lalle zama namiji yana tsananin nuna wa matarsa soyayya da rahama da jin kai tare kuma da rangwantawa. Mace izama tana nuna wa mijinta soyayya da rahama da jin kai da biyayya a tare da shi. Inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Ubangiji ce inna fi zalika, a cikin cananka bayani da Allah ya ce ya halatta mata a gare ku su zama muwadda, wato soyayya warhamatan da kuma tausasawa a tsakaninku, to la'ayatun akwai ayoyi na Ubangiji liƙaumin ya tafakkaruna, da mutanen da suka kasance suna tunani. A yau lihawa wannan aya abinda take bayyana mana, Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta mana, ma'ana ya halicci mata daga gare mu domin su zame mana rahama, tausasawa, wadda soyayya ta zama a tsakaninmu. Idan muka yi la'akari da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsagi sayyidatuna Hawwa daga jikin annabi Adamu a jikin haƙarƙarinsa na ɓangaren hagu, na hagun ma kuma na can sama ya halice ta. To waccan ayar tana fassara mana wannan ayar cewa a gare ku, a gare ku, a gare ku aka fitar da su, litaskunu ilaiha, domin ku samu nutsuwa zuwa gare ta. Allah kuma isanya rahama tsakaninku da tausasawa. Lalle ya zama mace a samu biyayya a tare da ita, shi kuma a samu tausayi a tare da shi, yadda zai ba ta haƙƙinta. Ina fata an fahimci abin da. Allah gafarta malam, ina da tambaya. Menene tambayarka? Ina so a ƙara mana bayani akan bayani da kai yanzu. Irin yin zamantakewar aurenmu take faruwa a cikin gidajenmu. Za a ga mata ba ta bin mijinta sau da ƙafa. Za a kuma wani mijin ne baya ba wa mata haƙƙinta. Shi ne nake so a ƙara mana bayani a kai. So idan na fahimci abin da ɗalibi yake nufi, mun wayi gari a wannan zamanin yanzu a cikinmu, a cikin wasu gidajen za ka ga wani namijin yana gallaza wa mata tasa, yana hana ta irin haƙƙin da Allah Ubangiji ya ɗora masa a kansa, nata ne ya bata. Za ka ga kuma wasu matan suna gallaza wa mazajensu, suna hana su irin haƙƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu a kansu ba wa mazajensu. Haƙƙin mace da ike kan namiji yana da girman gaske. A idan muka yi la'akari da hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa, inda zan umarci a cikinku wani ya sa goshinsa a ƙasa ya yi wa wani sujjada,
manzo Allah ya ce to da na umarci mace ta yi wa namiji sujjada saboda girman haƙƙinsa da yake a kanta. To ina zaton abin da yake janyo aka yi samun akasi ko sabawa wannan bayani da Allah Ubangiji ya yi duba da yadda aka kafa auren. Domin akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mutane suke yi masa a karkatacciyar fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tinkahul mar'atu, ana iya auren mace, ana iya auren mace limaliha, ana iya aurenta saboda dukiyarta, wali hasabiha, ana iya aurenta saboda matsayin da take da shi, ma'ana 'yar gwamnati ita ko 'yar sarki ce ita ko 'yar wani ciyaman ce ita, saboda wannan sai a aura. Amma fa annabi ina nufin halal ne a iya aura, in an fahimci hadisin yadda yake halal ne a iya aura. Sannan kuma ana iya auren mace li hasabiha saboda matsayin da iyayenta suke da shi. Misali a gari a ce 'yar ruwa ne a faɗi sunan wani fitacce da an ji shi an san shi, to saboda wannan kwaɗayin ana iya auren mace saboda wannan. Wali jamaliha, ana iya auren mace saboda kyanta, tsabar kyanta aka gani aka rigyanganto wajen a same ta a aure ta ba don komai ba don kyanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wali dinaha, ana iya auren mace saboda addininta, saboda riƙon addininta, tsoron Allahnta, bin Allahnta, kyakkyawar ɗabi'arta, kyakkyawar ta'adarta, kyakkyawan tsatsanta a cikin gidansu, yasa aka hango ake son a aure ta, bakinta ko dukiyarta ko nasabarta ko wani matsayinta ba. Sai a nan ne inda mutane suka samu karkacewa fahimta, sai suka ɗauka da annabi ce ana auren mace kawai sai suka ɗauka cewa annabi ya ba da dama in ka ga mai kyau ka aura, ka aura ɗin. Amma a ƙarshen hadisin sai manzan Allah ya ce taribat ya daka, hannunka zai yi ƙura, ma'ana za ka yi talauci. Sharhin hadisin za ka yi dahana sani illan tafa'al, idan baka aikata wacce annabi ice a aura ba. Ita ce fa alaikum bi zatid din, fa alaikum bi zatid din, ina horon ku da ku auri ma'abociyar addini, ba zu nasabin au hasabin au jamalin au malin ba, ba ma'abociyar kyau ko nasaba ko dangantaka ko dukiyarta ba. Saboda haka zaton da nake yi a nan ne aka samu tasgaro, muke gina aurenmu a kan saɓanin yadda annabi ya faɗa. Don haka ne ake tarawa da duk irin kusakuran da ake gani a cikin gidan aure idan mace tana gallazawa miji. Matar malam, matar malam, matar malam, matar malam. Akan me za ka rinka shigo min da kayan datti cikin ɗaki na gyara gadona? Ina bakin kunya suna zuwa kaya na min warin rana. Dan turaren nan ma body spray da ake sa ka kisawa. Ba zan iya ba, wannan irin rayuwa ne idan har ka ƙara shigowa da wa'annan kayan dattin na imani da Allah ƙona zan yi. Ni kaina na sun yi datti a waje nake ajewa. Akan me za ka shigo min da naka? Kuma bari ka jin gaya maka. Kar ka sake daidai da wasa ka ce za ka shigo min ɗaki yanzu. Daga yau sai yau duk ranar da ka ƙara samun irin kayan nan ƙona zan. Matar malam, matar malam, mai ya haɗa ki da halaye munana, hali mai kyau da tarbiyya su ne ya kamata ki nuna. Matar malam, ba kya jin zancen malam da nasiha da rashi, Allah ya ce ba kya saurara. Gidan da kike ciki bai kamanta an nuna fitsara ba. Matar malam, matar malam, matar malam. Abba, kayan nan kana so in wanke maka ko kuma ya za a yi da su? Ba magana wanke mutum ya karatun. Alhamdulillah. To idan an jima da abin da kike zama kin manta sai ki zo mu yi bita
abin da kika manta ya zama na tuna miki shi. Wannan kaya dama akwai almajiri na da yake zuwa idan kayan sun yi datti ya karba ije ya wanki. Wannan ma yanzu sun yi datti ne zai zo ya wanki. Na haɗa su to sai ta yi gajen haƙuri kafin ya zo ya ɗauka ta kikatar tana yin wannan abu. Sannan kuma Hafiza, sauran abin da zan gaya miki. Duk abin da mahaifiyar ki take, ki daina saka abun a cikin zuciyarki yana daminki. Kina ganin bakin ciki, kina ganin laifinta. Kin gane ko? Domin ki haifa ki dai. Idan kika yi fushi da ita har ita kuma ta yi fushi da ke, wani zai iya zama miki matsala. Yau da wuri kike suya. Na fara aiki. Kin so wani abu kuwa? Wallahi tallahi. Saboda ba ruwan kike sana'a kike a cikin gida. Wallahi ba kya rena sana'a koya take yi. Wa, na isa in zauna? A in na zauna sai in ga zama. Baki daka ta shauran mata da sun zauna a gida sai mazajen sun zo sun ba su abin da suka bashi suke amfani da shi ba. Ina wane ne? Ina ka saba da kyalen nan. A ba zai yi ba wannan magana. Tana za a baka? Da naira 50. Amma dai ba a canji bane ko? Can wata unguwa muka je wani yawo. Ni da abokai na tafiya kasa muka bi gurgun sai. Salamu alaikum. Abba. Malam. Yau barka da zuwa ilu. Ya gari. Shafi'u. Ya gona? An je an dawo wallahi. To, Allah zauna. Malam ilu. Ya kokari. Wallahi lafiya lau. Sannan. Ina ci awarin mana. A'a, ki bashi da Allah ki bashi. Ina kwano. Kawai. A guda ɗaya mai ili ka ce. A ɗaya ba za da ya kawai. Kware ya ce irin suya nan taki. A'a kai kake da mu. Allah saka babanmu Baba Buhari. Da yace a koma gona. Amin. An yi noman waken suya har ana awara. Wallahi haka abin yake. Ga ta nan sai soye shi ake yi. Ayya. Ai, ba sabarin baka nawa zubin na. Da na zo da fushi. Da naga kina sana'an nan kawai shikenan sai na ji na sako. Saboda na san in ban samu duka ma zan samu wani abu. Ido. Gashi ka bata a soke na sati uku. Za su soke, zan gaya mata. To, ni zan koma. Madalla. To, madalla sai an jama. To a tashi lafiya. Sabiu an gamu. Wallahi. Sai an jama. Yawa. Sai an jima ne. Ki ce da shi kike yi. Wallahi ga maka ana shi nake. Ai ni ko ina da ruwa. Ki ce nan da wani dan kwanaki. Motocinki guda biyu gof akan hanya. Ana kawo miki balas. Kawo mun balas. Ina hanya. Wallahi kina burge ni. Wallahi tallahi ga kinan bulbul abinki. Allahu akbar. Kina jin daɗi. An gaya maka ina cin abin da raina yake so. Yanzu ina gama suyar nan zan aika a siyo mun fanta na. Fanta. Wallahi sha'anin nak. Ina zan iya. Ba lukudi bane fa da ni. Dole in ci daɗi. Ni ban ga zama ba. Ba za ki zauna ba.